wanda ya nasara taba jikina daga cikin ku ya ci wasan. Kai ma sako mana! Yaya, za mu je kallon jaruman fina-finai. Wannan wai wace ce ita? Matuyiya ta ce ma. Matsoyiyar ka? Kana ba mu yadda kawai wanda kyakkyawar ta zama budurwarka. Bigi sai bigi babban goro. Sai magogin karfe amma idan babu mai hiba. Babu ruwana da kuɗaɗenka ko tarin jakuna da katara. Ƙoƙarinka na tirsasa ruhi akan abin da ba shi yake kauna ba zai taɓa yiwuwa ba inda ina raye. Sai na wargaza dukkanin tsarinka. Ta yaya? Na ce maka ta yaya? Wayo Allah na, a zan ga wannan rana. Shi ɗin ya zo nan ne daga yankin kudancin Indiya. Tun da abin nasa haka ne bari na fara gabawa da kannan nasa. Sai ta kai kadai ne sarki a halin namu. Kai, wai kai kome ya kai sirwa da. A duk sanda zuciyarka ta raya maka ka ci mutuncin wasu mutane, to yana da kyau ka fara sanin ahalinsu. Dangin Ranga! Ahalinmu ba ɓoyayye ba ne, mu ne dangin Ranga! Dangin Ranga! Ka hau duk sanda kake buƙatar gani na, kawai ka kira sunan danginmu za ka gana bai. Dangin Ranga! Sabon kamta na musamman daga kamfanin ku mai farin jini, Sultan Masu Burbuda!